fa'iqatin ko mun ce fa'iqatin ko fa'iqatin menene mun ce menene na'at ne na al-ihya an ce fa'iqatan hal ne ko an ce fa'iqatun khabar ba ka bari ba sai ce mana fa'iqatun al-kitab ibn mu'ti ko shi wani ibn malik ke shi ma kuma sai siyu ɗaya zai shi ma tashi fa'iqatun al-kitab ibn malik wannan nan wajen ku samu na kusan ba kansa kun gane ku samu na kusan ba kansa za mu dawo kan shi da izinin Allah da sauran wajaje insha Allah za mu dawo maybe dan tsatsallaka za mu dinga yi kawai insha Allah mun gane akwai inda sai mun dawo musu da izinin Allah mun gane ta ce mana fa'iqatan al-kitab ibn malik ko fa'iqatan al-kitab ibn mu'ti ko sai mana wa huwa bi sabbin ha'ilun tabdila ko haka ne ko wannan aka lai mata ko Allah ne me yasa za a yi wa wannan me yasa ya kamata dole a daure ta me yasa wannan har ya gabata daure ta saboda ba mu so a samu abu guda biyar ake haraka guda biyar ake haka ne idan ba daure ta ba aka kawo ta da zammata zai zama to me an samu haraka guda biyar ba a so mu gane shi yasa to dole sai an kawo shi haka ne huwa ana tsifa me ana mata haka ko ana kawo ta haka sannan ana kawo ta me huwa haka sannan kuma ana ga tsifi huwa sannan sai me kuma wa inna lisani wannan din nan wa inna lisani ke cewa wa inna lisani shuhudatun yushtafa biha wa huwa ala man sabbahu Allahu alqam ba kafa ne ba ya ce cikin maraqi sura sai wal fiqhu yace me huwa ilm kaga shi ma kai kashi haka ne amma thumma khitabul wadi huwa alwarid bi anna hadha mani'un aw fasid aw riju a cikin maraqi su ma'ana Allah so mu gane cewa ana zuwa da huwa din ba mun gane an karanta da kalun haka yake karanta ko da kalun da sai karanta ba haka sai karanta da yi wa wannan dauri haɗauri da kalun da ina malama malam su ko da kalun da sai karanta wala ahmad wa ha huwa ba'd al-wawi ko wal fah wala miha wa hiya askin radiyan mani ne ra kisai ko sai me baridan mani ne ba to sai wa kuma wani ne ha haka abu amr basri haka ne to almuhim tsani ba mu bi sabbin haizin tabdila ko yace mun musajjima sana'il jamila wallahu yaqdi bi hibatin wafira li wa lahu fi jannati al-akhirah ko sai baiti wancan da muka ce makudi ya kawo ko famali abdin ko wajilin ko min zambi haka ne ko yadda ai warja ai rabbi ko haka ne ko makudi ka ce wani dalibi ya zo musu daga iraki a sharinsa babba yace dalibi ya zo musu ke cewa ana ƙara baiti da 8 a ƙarshen muqaddima fama li abdin wajilin min dhanbi ghayr da'i warja'i rabbi ko amma wannan dai yana da nisa mun gani to sai muka shiga me muka ce alkalam ko wa ma yata'allafu min ko sai muna magana akan kalamuna lafzun mufidin kastaqim tun mun wuce da haka ne kalamuna lafzun mufidin ko kalamuna lafzun ko mufidin ko malama kika ce kastaqim haka ne ko sai me wasmun wa fi'lin ko thumma harfun alkalim ko nan wajen da ya ce mana kalamuna ya ce kalamuna nan da ya ce mana na don mu gane su malaman nahu ne ko to can da ya ce mana wa asta'inullah fi alfiya maqasidun nahu duk bai sa mu gane cewa akan nahu ake magana ba to shi ma wala dawa kai ko to shi ga na kala mata mun gane ko to nan wajen ya ce kalam al-kalam huwa al-lafzul mufid mun gane magana al-kalam huwa al-lafzul mufid haka ya kawo ko huwa al-lafzul mufid ko abin da ya nuna ke kalamun al-lafzul mufid haka ne amma inda kamar ibn mu'ti ya ka a cikin al-fusul 50 ya ce kamar inda ibn ajir ya ka da gare shi ka ko al-lafzul murakkab ko al-murakkab al-mufid ko sai me المفيد بالوضع هكذا اللفظ المركب المفيد بالوضع
haka ibn ajim shi mai kawo al-kalam wal lafz al-murakkab mufid bil wadi to wannan kaga al-lafz al-mufid al-lafz al-murakkab al-mufid bil wadi ya muka bayani ba zai dan bayani dan a takeice shi wannan al-kalam din ai mun bayani ko mun fitar da abuwa daga cikin nan wajen in kun tuna mun fitar da abuwa daga cikin nan shi ma ko ba gafa sannan nan ma mun fitar da abuwa daga cikin nan ba ka bane ba lafzu gaba daya mun yi magana akan alkalam sosai Malam Usman mun gana akan alkalam sosai a cikin mulha mun yi magana sosai haka ne menene alkalam me muka ci sirri a nan wajen nasitum kaga duk wanda mun cire su da al-lafzu ko mun cire su da al-lafzu al-murakkab fa kaga al-murakkab al-mazzi yana ciki at-tawsif yana ciki al-isnadi yana ciki al-atafi yana ciki in akwai shi da sauran su duka suna cikin tsanto da me muka cire su mun cire su da al-mufid sai muka fara al-isnadi kare al-murakkab al-isnadi kare ko ba ka bane sai muka ce menene al-isnad wannan karatun ba sharhi shi zan kara muraja muke yi ba to saboda haka ku kawo muraja muke yi to al-murakkab al-isnadi menene al-murakkab al-isnadi menene al-isnad ya aka tarihin shi kamar inda suke tarihin shi nisbatu hukumin ko ila ismin ijahman aw sabab to menene hukum nisbatu hukumin din menene hukum din nan malam sai ka duba littafi ka ga duba littafi menene al-hukum din nan al-hukumu khabar ko fi'li ko mu dauka haka yanzu za mu ƙara wasa ba kai insha Allah amma sai al-hukm din nan khabar ko me ko fi'li wannan fa ismu sai zama tsufi ko mubtada ko fa'ili ko naibul fa'il ba ga bane ba shi sai yanzu da muka samu kan zahirun qa'imun ina musnad ilayhi zaidun din nan shine musnadun ilayhi qa'imun din nan shine musnad muka ce misali qahama aliyun ko ina musnad ilayhi qahama musnad aliyun musnad ilayhi haka ne to wannan baitin shi ne mun shaka to shi ko sai muka ce me wasmun wa fi'lin ko wasmun wa fi'lin ba sharhin shi ne ke ba mun mita miki muraja miki kun san mun ji 130 da wani abu malam kamata ma a ci gaba ko to nan ne tsif mana wasmun wa fi'lin thumma harfun al-kalim mun gane magana ya za mu lirabi wannan baitin lirabin sai yana da amfani mu gane shi tukuna ya za mu lirabi sa ko ya zama to wasmun wa fi'lin thumma harfun ne zama to shine mubtada al-kalim ne zama to me shine khabar haka ne ko kuma ya zama to wannan al-kalim shine mubtada wannan shine me shine khabar wanne ya kamata ne al-aslu asali mubtada da mutsafi wato shi kuma khabar da zama mutsafi wal aslu an tunakkar akbaru wa laysa fi ta'rif hadhihi rad mun gane ko wal aslu an tunakkar akbaru asali shine ne khabar da zama mutsafi nakira ko ba ga bane ba da muka samu nakira da ma'arifa ne kamata mai da khabar ne kamata bai da mubtada abin da ke sananne da abin da yake ba san shi ba ma'arifa sai zama shine mubtada nakira sai zama wannan ko to yanzu menene ma'arifa anan wajen menene nakira al-kalimu shine ne al-mubtada kamar ko wannan kuma sai zama to ne khabar ko kuma me ne mukaddara mu wannan wani abu mu ne shi ma'arifa sai mu ce shine mubtada wannan shine khabar amma wannan na farkon yake mu ce wannan al-kalimu shine ne mubtada wannan al-ismu wa ma udifa alayhi sai zama to menene khabar ko ba ka bane ba to yanzu mu kalla ana kasa abu ne ta hanya guda biyu in za ka sa abu misali ko ana ce akwai taqsim na kulli ila juz'iyati ko kuma taqsimul kulli ila ajza'i to ko ne mu dauka dan mu kalla misali alkalim din nan ko da ya zama to kalim ne a istilahi mun gane fil istilah mun gane magana ko kuma ya zama to kalim ne ismu jinsin ne mun gane ko ya zama tsohon istilahi kanin da ake nufi anan kalmi ne istilahi ko ya zama tsohon kanin ne ismu jinsi to dan muka dauka cewa wannan kalim ne istilahi menene kalma a istilahi ma taraka min salati kalimatin fa akthar abin da yake ne daga kalma guda uku
zuwa sama da haka ko ba kama ne ba. To shi kenan idan muka dauka na afad amlan yufid, to idan muka dauka cewa yanzu mun dauka cewa kalim ne istilahan ko, to mu kalla yanzu wannan wasu mun ilmu mu'abin ya kamata mu ce wannan mubtada ne wannan khabar ne yayi. idan muka ce taqsimul kulli ila juz'iyati, kamar nake misali al kalimatu ko ismun wa fi'lun ko wa harfun, mun gani to ko wanne daga cikin waɗannan yana iya zamantowa mubtada, kalma ta zamanto khabar, shine taqsimul kulli ila juz'iyati. mu gwada mu gani to muka ce ismun mubtada, al kalimatu al ismu kalimatun, al fi'lu kalimatun, al harfu kalimatun, yayi. al ismu kalimatun ba ka bane ba, al fi'lu kalimatun, al harfu kalimatun. taqsimul kulli ila juz'iyatihi shine kowanne daga cikin su kana aime da shi mubtada, ka mai da abin da aka kasa da zaman khabar. mun gane magana ko? to in muka ce al ismu kalimatun, al fi'lu kalimatun, al harfu kalimatun, yayi. wannan taqsim din yayi. amma idan muka ce misali wannan mubtada ne, al kalimu istilahan, na istilahi sai mu ce al kalimu ismun wa fi'lun wa harfun, ya halitta mu ce yanzu al ismu kalimun bai ba, al fi'lu kalimun, al harfu kalimun, yayi ko bai ba? bai ba. saboda misali amin sai al kalimu istilahan ma ta da kabarin salati kalimati, kuma sai mu ce al ismu kalimun, al fi'lu kalimun, al harfu kalimun, wannan bai yi ba ko ba ka bane ba. to mu je kaso na kashi da ake kashi na biyu, shi kuma shine taqsimul kulli ila ajza'ihi. shi kuma mun gane shi kuma inda yake waɗannan abun gaba daya sai sun haɗu za su zama wannan. mun gane magana ko? sai sun haɗu duka gaba daya za su zama wannan din nan, sai ya zama tuƙi nan a cikin alƙalin mun ce mata da kabarin salati kalimati. to dole an muna so mu samu alƙalin sai an samu a cikinsa akwai ism, akwai fi'il, akwai harf. kamar me qad aflaha almu'minun, qad aflaha almu'minun, haka ne ko? wannan ka kwadin na harfi mun samu harf, aflaha mun samu fi'il, almu'minuna mun samu shi. to amma zaidun misali qa'imun abuhu, wannan akwai harfi a ciki, to wannan ba kalin bane ke, haka ne? haka ba ka bane ba ko ba bane. zaidun gulamuhu muntaliqun, zaidun gulamuhu ko na'imun, zaidun suna ne, gulamuhu suna ne, na'imun suna ne. to kaga wannan in muka ce wannan mubtada ne, wannan shine khabar din sa, muka yi taqsim na biyu, to zai zama to misali irin su zaidun gulamuhu muntaliqun ba kalin bane ba, gashi kuma ya cika fa a gaya, shi kuma ya cika abin da zai zama to kalin. mun gane magana? sannan idan aka samu duk sai abin da yake irin su qad aflaha almu'minun, wanda akwai fi'li a cikin sa, akwai sura a cikin sa, akwai harafi a cikin sa, su kadai ne za su zama to me? za su zama to alkalim. amma duk abin da yake ya hada wannan guda uku to shi ba kalin bane ba ke. haka yayi bai ba, haka shi wannan tafsir din bai ba ko ba kafa ne ba. to wannan shi kuma sai wani ya zo kokarin shi kuma ya gyara, sai ce abin da ake nufi din nan ismun da fi'lun da harfun din nan ana nufin asma'un wa af'alun wa hurufun. to da muka roki maganar sa asma'un ko wa af'alun da me wa hurufun, menene aqallul jam'i? jam'i daga nawa yake farawa? daga uku. sai zaman to misali asma'un, in mana so mu samu alkalim sai mun samu asma'un guda uku, af'alun guda uku, hurufun guda uku, sai an hada abu tara sannan zai mutu alkalim. haka shi barna ya kara ko? haka ne idan muka dauka mutane muka ce wannan wawu din sai mu mai da ita awu, mu mai da su duka awu nan, sai zama to asma'un aw af'alun aw hurufun, sai zama to alkalim ko dai zama to sunaye uku kadai, ko zama to fi'ilai uku kadai, ko zama to harufa guda uku kadai. wannan duka wannan abin duka yayi bai ba. mun gane? to ya zai da wannan baitin to idan mun dauke shi a wannan istilahin kenan, mun gane magana? to zamu da kan baitin, to mu dauke shi a matsayin ismu jins jam'i, misali ismu jinsi ne misali, sai zaman to kaga alqalim din nan sai mu ce shine mubtada na farko kamar lirabin da muka yi nan. wahiduhu shine ne? wahidu kalimatun,
ba ka bane ba. Wannan shine mubtada na biyu, kalimatun shine me khabar din wannan mubtada na biyu, sai zama wannan jumla ta mubtada da khabar fi mahalli raf, khabar na wannan alkalim din. Mun gane wasu mun matsayin wa harfin sai mu kaddara mata mubtada sai mu ce wahiya. Mun gane magana, sai zama to jerin zance inda yake alkalimu wahiduhu kalimatun wahiya ismun wa fi'lun wa harfun. Wannan da irabi ne ko ba ga wani ba, amma kamar ba ka mai littafi yake nufi sauraya mala abu da shi ne na ce mala abu da ake ci sauraya yanzu kamar ba ka yake nufi ba ko ba ka mu kalla ya abu nawa muka yanzu mun dauki alkalim a matsayin ne wannan yanzu wannan za mu tafi ne a hankali ko inda ake bukata a gudu za mu gudu, inda ake bukata amma mu kafa a hankali za mu. Wannan babin alƙalami yana daga cikin masu amfani ya kamata mu bi su mu gane su. Wancan kana ai fasara ban maka dinga yin hujja. To kalam da ummi babin lirabi yana da bukata mu gane shi. Me sanu sai ke cewa lubabu ilmin nahwi hadha albabu, sai ce me fayanbaghi ayatan talab bi hibhim qawaid al-ihrab li yurib al-lafz ala sawali. Ba ga bane ba ma'ana lubabun na ilmin nahwi shine babin lirabi. To sai mun bi shi mun gane shi sosai. Idan muka tafi kamar mota ce tana cikin gargada da ta samu titi ta miƙe sai ta harba sosai ba kafa ne ba. Wancan ya ce idan aka bashi awa 6 ya sare wata bishiya zai ɗauki awa 4 yana feƙi ne yana wasa gatarinsa awa 4 yana wasa gatari domin in yanzu awa 2 kawai ba zai buge ta. Mun gane magana, amma idan ya gaggawa sai awa 6 ne bai wasa gatari ba zai tafi fara sare ta to sai a daɗe ba a yi ba. Mun gane magana, wannan gatarin mu shine ne wannan babukan mu gane su daga inda muka kai inda mu bi su mu gane su a hankali, ko da za mu ɗauki shekaru ba ma so mu ɗauki shekaru za mu ɗauki sauri za mu yi sauri insha Allah, amma dai muna so mu gane su da hankali insha Allah. Wannan kalamu na lafzin mufid mun ba shi question mark haka ne, wasu mun mabani wa harfun thumma harfun shi ma mun ba shi question mark. To nan wajen wasu mun mabani wa harfun thumma harfun mun gane magana, thumma din nan kamar wawun take. Mun gane, to nan wajen ta fuskar kashi karkasawa ba wanda yake da miza sama da waninsa a cikin alismu da alfilu da harfu, ba wanda yake wani ta fuskar karkasawa. Ta fuskar taksim dukansu an kasa su ne a samun lil kalima, dukansu ba wanda yake wani ta fuskar kasawa. Tsawon idan ka ɗauki naira 30 ka kasa ta uku ya zama nawa kenan? Goma. Akwai goma da ta fota? Kowace goma da yace ta fuskar kasa su duk ɗaya suke misali. Mun gane magana, ba za mu sai an gabatar da alismu saboda ya fi kaza ba, ta fuskar kashi kenan, ta fuskar aksam ne dukansu na kan ba. Amma ta fuskar cewa alismu ya kunu musnada wa ya kunu musnada ilayhi, yana zama tsawon musnad yana zama tsawon musnad ilayhi, to kaga ya fi su sai a fara gabatar da shi. Sannan alfilu shi kuma yana zama musnad amma bai zama tsawon musnad ilayhi, kaga ya fi harafi wanda bai zama tsawon musnad kuma bai zama tsawon musnad ilayhi. To ta fuskar haka sai a jerin da aka yi haka yana nuna fifiko ta fuskar haka, amma ta fuskar kashi bai nuna fifiko. Kamar 10 ce kala, kamar 30 ce ka raba ta 10 ka raba ta 3, 10 ba wacce tafi wata, ka raba naira 1000 gida 5, 200 500 ba wacce tafi wata. Mun gane magana ko? To kamar haka nan wasu mafihim thumma harfun alkalim ko mala ali to question mark ne zai yawa to na zai insha Allah za mu wannan ai kar kuma zo in ta abu ɗaya kuma mu zo mu rike za mu ba an kula za mu gane insha Allah. Sai me yace wahidu kalimatin ko wal qawlu am ma ba shi question mark, sai mana kalimatin biha kalamun kadiya ko wannan ta fuskar fasara ba mu da matsalar shi mun fasara ba ka bane ba. To kalimatin biha na kalimatin ko biha kalamun ko kadiya am haka ne ko wannan kalimatin din menene ne rabi shi mubtada ne na farko, kalam din nan mubtada na biyu, kadiya am din nan jumla ce ita ce khabar na wannan mubtada na biyu. Wannan jumla ga faɗi sai zama ne khabar na wannan kalimatin. To amma mun karanta mun ce wala yajuzu libtida bin nakira malam tafirka inda zaidin nabira wa hal fatan fikum fama khillun lana wa rajulun min al-kiram indana wa radbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazin wal asmal bi wal yuqasmal. Akwai ɗaya daga cikin wannan abuwa a cikin nan wa kalimatun nakira mun ce kuma shine mubtada
aina akwai shi a ciki menene to nuna mana menene kalhamin nan biha jar majrur muta'alliqun bi am jar majrur muta'alliqun bi am ko malam haka ne ina me yasa mallabi sawaga libtida'at me yasa ga wannan ta zama mubtada ala ali assignment malai ko ba to nan muka Allah masa ya ce mana kalmatun biha kalamun qadiya to mu dauka nan cewa alahu yake nufi wani lokaci ana nufin kalam in an ce kalima alahu mu dauka alahu ko domin sai ayi bashin mafaka da ba dan a wani littafai nasu ya nuna ba haka yake nufi ba mun gane magana nan din da muka ce wani lokaci akan ce ma kalam a ce mishi kilma a ce mishi kalma guda daya ce mutum kalam kamar ka ce misali hal ja'a muhammad sai ce maka na'am kaga na'am din nan da yake na'am ja'a muhammad ko kaga misali sai mutum wannan kilma ce amma yuqsadu biha al kalam kalma ce guda daya amma kuma kalam take nufi sannan ne sai maka hal ja'a muhammad ka ce la hal ata muhammad la ai lam ya'ti kaga bane kaga wannan la din mece ce kalma ce amma ta nuna kamar kalam da a tsaye a cikin wani sulta bai nasa ya nuna hakan misali bai zaman to ba haka yake nufi ba da hakan kaga an bashi wani an bashi mafaka ke mun gane magana amma ba haka yake nufi ba Allah subhanahu wa ta'ala ya tsama da cewa kalmatin biya kana mun qadiyu am wannan aluga ke ko ai shi sa mun gyara baitin kamar inda wancan ya gyara baitin wahidu kalimatin wa qadiyu am biha kalamun lugatan wal qawlu am ba ga mun gyara baitin ko inda wancan ya rubuta shi wanda wahidu ko ne kalimatun wa qad ya shiga ce malama yu'am biha ko kalamun ko amma lugatan wal qawlu am haka ko haka ya gyara shi kalamun lafzun mufidin kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun kalim wahidu kalimatun wa qad yu'am biha kalamun basar kalam wa qad yu'am biha kalamun amma lugatan ya gyara nan lafiya shi lau baitin wal qawlu kuma am lafiya shi lau baitin kenan amma wahidu kalimatun wal qawlu am wa kalimatun biha kalamun qad yu'am ko kisa sai dai wannan na da sim Allah soke wa kalimatun biha kalamun qad yu'am nan sai mu ce me lugatan malam awal wannan qaddar ai shine gashi na an baka menene sa aka ta zama tsohon mubtada mun ce wala yajuzu al-ibtida bin nakira ko a cikin musawwigat da ya bayar a cikin alfiya akwai wanda zai baka dama kai haka da me bada daga farko misali me yace maka daga farko kai inda zai namira sai me wa hal fatan fikum fama khillu lana wa rajulun min al-kiram indana wa radbatun fil khairi khairun wa amal birrin yazini sai dai maka wal yuqas malan yuqal akwai wanda zai supportin wannan babu ko babu dan wa kalmatun da ya kalla mu kadiya mun gane wannan ana nufin lokacin kenan kamar a ce misali rabbir ji'ud la'alli amul salihan fi ma taraktu aka ce kalla inda kalimatin kaga wannan gaba da aka ce mishi kalimatin a lugha kenan sannan annabi ce misali asdaqu kalimatin qala sha'ir ko ala kulli shay'in ma qala Allah batinu wa kullu na'imin la mahalata za'ilu amma wannan baitin akwai question mark akan sa idan yana nufin cewa ni'ima gaba daya amma idan yana nufin cewa ni'ima ta duniya kadai ko wace la mahalata za'ilu banda ta aljanna wannan lafiya lo baitin ne ko ba ka wani ba saboda ka zo ka ce mu kuma ya kai ko ba ka wani ka zo ka ce mu ya aka ce ni ma zan ce maka haka insha Allah wa kalmatin biha kalamun qadiyam wadannan baitocin guda biyu na ce muku sun ba wa malamai wahala kun tuna sun ba malamai wahala mu ga shi suna tawala da mu sun ba malamai wahala amma yana da ke kuma mun fice su baitocin guda biyu ko wannan a samu su question mark